Shin wane ne Ciroman Katsina Hassan Usman? Marigayi Hassan Usman Katsina, tsohon gwamnan Arewa, tsohon hafsin sojin ƙasa na Najeriya, kuma tsohon mataimakin shugaban Majalisar Ƙoli ta sojin Najeriya, ya zama Ciroman Katsina a lokacin da yake tsunduma a aikin soja. A littafin A Prince of the Caliphate, Sarkin Sudan Shehu Malami ya bayyana yadda Hassan Usman Katsina ya zama Ciroman Katsina. A cewarsa, a lokacin da Hassan ya buƙaci mahaifinsa, Sarkin Katsina Usman na Gwaggo, da ya bashi sarautar Ciroma, sai mahaifin ya ce masa tun da yana cikin aikin soja ya dakata sai ya dawo gida sai a naɗa shi. Hassan Usman ya amince da hakan, duk da dai ba haka ya so ba. A cikin abokansa aka samu wanda ya faɗa wa Sarkin Sudan Shehu Malami cewa Hassan Usman na da burin samun babbar sarauta a Katsina, amma mahaifinsa ya ƙi naɗa shi. A cewar Shehu Malami, daga nan shi da abokanansa suka fara tunanin hanyar da za su cika wa abokinsu Hassan Usman wannan buri nashi. Daga ƙarshe dai Sarkin Sudan ya ce a bar masa aikin a hannunsa. A nan ya tunkari kawunsa Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Wani yammaci bayan gama zaman majalisar Sarkin Musulmi, Shehu Malami ya raka mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar na uku har ɗakinsa, kuma ya zauna suna hira. A nan ne fa ya ɗauko maganar Hassan Usman Katsina, tare da bayyana irin namijin ƙoƙarin da yake yi a yaƙin basasa da kuma haɗin kan al'ummar Arewa. Duk abin da ya ce sai Sarkin Musulmi ya ce haka ne, tare da nuna amincewa akan irin ƙoƙari da Hassan Usman ke yi. A nan ne Sarkin Sudan ya faɗa wa Sarkin Musulmi cewa to Hassan na son sarauta, amma mahaifinsa Sarkin Katsina ya hana shi. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya maimaita abin da Sarkin Katsina Usman ya ce na umartar Hassan Usman ya bari sai ya koma gida a bashi wannan sarauta. Sarkin Sudan bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ce tun da babu wata doka ta Najeriya da ta hana a baiwa soja irin wannan sarautar, to ya kamata dai Sarkin Musulmi ya saka baki a yi wannan naɗin. Kafin Sarkin Musulmi ya yi wata magana, Sarkin Sudan ya ce bai kamata a ce mutum mai suna irin Hassan ya nemi sarauta a hana shi ba. Sarkin Musulmi Abubakar na uku yana ganin girman sunan Hassan, kasancewar sunan kawun shi ne, wanda a hannunsa ya girma, wato Sarkin Musulmi Hassan ɗan Mu'azu. Yawan maimaita sunan Hassan ya sanya Sarkin Musulmi Abubakar na uku ya umarci Sarkin Sudan da ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sarkin Katsina Usman na Gwaggo, tare da shaida masa cewa Majalisar Sarkin Musulmi ta baiwa Hassan Usman sarauta a Katsina, amma an baiwa Sarkin Katsina damar zaben sarautar da kuma ranar wannan naɗi nashi. A cikin wasiƙar, Sarkin Musulmi ya rubuta, kasancewar ƙwazo da ƙoƙarin da ɗanmu Janar Hassan ke nunawa, tabbas ya cancanta a gode masa ta hanyar karrama shi da sarauta. Ta dalilin haka ne muke shaida maka cewa mun amince wa Hassan burin shi na samun sarauta. Muna jiran amsa kan sarautar da za a baiwa Hassan da kuma ranar wannan naɗi nashi. Muna nema wa ɗanmu Hassan alfarmar sarauta kamar yadda ya nema a wurinka. Bayan kammala rubuta wannan wasiƙar aka umarci Sarkin Kudu Muhammadu Macido ya tafi Katsina ya kai wannan wasiƙar. Da ya iso Katsina bai samu Sarkin Katsina Usman na Gwaggo a gida ba, sai ya tafi Funtuwa, inda sarkin ya je ran gadi, ya miƙa wannan takarda, inda nan take aka ba shi amsa a rubuce kamar haka. Mai alfarma, za mu sanar da ɗanka Hassan ba shi sarautar Ciroman Katsina. Sa'an nan za a sanar da masarautar Sarkin Musulmi